Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan wasu lambobi ko kuma in ce codes guda 15 wanda duk wani mai amfani da wayar iPhone ko kuma Android ya kamata a ce ya san su saboda suna da matuƙar amfani sosai. Misali yanzu sai wani kira ka da ɓoyayyen number sai ka rasa wanda ya kira ka da wannan number. Shin ka san cewa akwai code ɗin da in ka rubuta za ga wannan number ta bayyana? To a cikin wannan bidiyon namu in ka biyo mu har ƙarshe zan nuna muku wayannan codes ɗin guda 15 sannan na tabbata za ka amfani da koda guda ɗaya ne daga cikin su. Ba tare da ɓata lokaci ba dai mu je mu kalli wannan bidiyon. Amma kafin nan ina roƙon ku da ku danna follow da like da share sannan ku subscribe YouTube channel ina saboda dinga samun damar kawo muku irin wayannan videos masu amfani sosai. Mu je mu gansu. Code na 15 shine yadda zaka san IMEI number na wayarka, ma'ana International Mobile Equipment Identity Number. Wannan number za ta taimaka maka wajen tsaron kanka da kuma tsaron wayar da kake amfani da ita. Misali wani lokacin za ga an sace maka waya ko kuma wani abu ya faru da kai, za a iya kai wannan number zuwa ga 'yan sanda domin su tracking din wayarka don ganin me ke faruwa da kai. Yadda za ka san wannan number ta wayarka shine za ka sa *#06# za ta bayyana sai ka kwafe ta ka ajiye ta a wani wurin saboda amfanin gaba. Na 14 shine yadda za ka rufe number ka ko kuma ka buɗe number ka. Yanzu mutane da yawa suna son su kira wasu amma ba sa son number su ta bayyana a cikin wayarsu. To ta yadda za ka rufe number ka shine za ka sa *30# to number ka za ta rufe. To duk wanda za ka kirawo ba wanda zai taɓa ganin number ka har sai ka cire wannan code din. Idan kuma kana son ka cire za ka ce ka sa *30# za ta buɗe. To yanzu wanda ka kira zai iya ganin number ka. Sannan ga masu amfani da wayar iPhone kaɗai, ko da mutum ya kira ku da private number ko kuma secret number, za ku ga kira ya shigo amma babu number ko kuma suna na wanda ya kira din. To in kuna son ku ga wannan number za ku sa *30#, wannan number za ta bayyana nan take. Na 13 sai abin da ake cewa screen menu. Yadda za ka buɗe screen menu na wayarka shine za ka je ka sa **4636#*#* wannan screen menu naka zai buɗe. Amfanin wannan shine za ka ga wifi ɗin wayarka da kuma batiri da kuma CPU na wayarka. Za ga wani lokacin in ka je siyan waya za ga batirin wayar a cike yake, da haka ba za ka sani ba ko batirin zai dinga rike caji ko kuma ba zai rike ba. Amma ta wannan hanyar za ka gane karfin batirin wayar da za ka siya da kuma yadda CPU ɗin wayar yake aiki. Na 12 shine hana kira shigowa. Amma maza da aka samu wannan hanyar ta nawa wanda suke amfani da iPhone ne kadai. Wanda suke amfani da Android muna fatan kuma nan ba daɗewa ba wannan hanyar za ta shigo muku. So idan baka son kira ya shigo cikin wayarka za ka sa *33*#. To ba wani kira da zai shigo cikin wayarka har sai ka cire. Sannan idan kana son ka cire shine za ka sa #33* sai ka sa pin ɗin wayarka sai ka sa #. Shikenan ya fita.